Entertainment mu ne gidan nishadi. Da yawo mai mugun nufi akan ka ba zai iya ba. Kafin ya farka ka tashi tsaye idan bai sani ba. Kukan kurciya jawabi mun dogara ne da rabi. Ana da raga dare kayi musu yar kure. Majida da an kare sun tauna naman kare. To daga kai an tashi ciyaman majidadi. Best drama entertainment mu ne gidan nishadi. To daga kai an tashi yan majidadi. Best drama entertainment mu ne gidan nishadi. Mai bin uwa da uba shi daban yake ko a cikin mutane. Ko da ana masa sharri yana da samun nasara ne. Majidadi kyale su da Allah zaman duniya ne. Allah ya so ɗaukaka bawa babu mai hana shi. To daga kai an tashi yan majidadi. Best drama entertainment mu ne gidan nishadi. Ciyaman majidadi ka daure ka ƙara jurewa. Da ma hasada ya sani kogi ai baya kafewa. Yan kallo muna muku barka da zuwa gidan majidadi. Wurin gaba mu haɗin kai da mu da ku kowa ya nishadi. To daga kai an tashi yan majidadi. Best drama entertainment mu ne gidan nishadi. Yan wasa maza da mata kurin gaba da haɗin kai. Kurin ga girmama ɗan kallon ku kusan darajarsa. Ku gane waye naku ku gane waye ba naku ba. Faɗa da ɗan kallo ba naku ba ne kun ji ɗan wasa. To daga kai an tashi yan majidadi. Best drama entertainment mu ne gidan nishadi. Majidadi best drama entertainment. Yan Gidan shanawa ana shanawa ana cashewa ana rakashewa. Ku zo gidan majidadi best drama entertainment Benin City. yan majidadi. Best drama entertainment mu ne gidan nishadi. Kafin wakar ta kare bari in sake sunaye. Gidan majidadi best drama entertainment. Muna da 'yan wasa masu cashewa. Gidan majidadi. To daga kai an tashi yan majidadi. Best drama entertainment mu ne gidan nishadi. Ciyaman majidadi angon fati. Kai ne kace da fati a gunkade tana da garanti. Ka raba ta da titi da kai take ji har yanzu. Majidadi ga wakar kanan na rera. Sun kira sunayen jama'ar ka gaba ɗayansu. Ciyaman ustaz shi ma yana tare da kai. Yana nan a tare da kai yana rike ma amana. Ciyaman mangu shi ma yana tare da kai. Ciyaman Sadiq Bargo shi ma yana tare da kai. Ciyaman Muhammad Sani shi ma yana tare da kai. MC Aminu Barde shi ma dai yana tare da kai. Jere Manzariya shi ma yana tare da kai. Baska yana tare da kai. Bashir yana tare da kai. Zainab Ciya Lady ita ma tana nan. Sadiya Lafiya ita ma tana nan. Khadija Lafiya ita ɗin ma dai har yanzu tana nan. Zainab Zariya ita ma tana nan a tare da kai. Ciya Lady Hafsa ita ma tana nan. Aisha Kedi Hafsa baby Maryam tana tare da kai. Asama'u Lafiya ita ma tana nan. Ciyaman shagon Ali mai 'yan damba mai 'yan solo. Babban ogana ka ci dubu sai ceto. Wa za ya kada ka babu mai iyawa. Ciyaman shagon Ali Ali mai kalangun dambe shi ma yana nan. Ali mai kiɗan dambe shi ma yana nan dai. Kallo muna yi muku godiya gaba ɗayan ku. Majidadi ya ce a yi waka a gaishe ku. Da mu da ku duka abin ɗaya ne in kun nutsu. Wurin gaba mu haɗin kai
da mu da ku mai nishadi, da mu da ku mai nishadi, da mu da ku mai nishadi. Tarayya MK sunana ni ne na rero waka.